Assalamu alaikum ƴan uwa masu kallon mu da sauraren mu. Sunana Algo Tech. Tambayan mu na wannan satin ita ce shin mene sunan TiTi da Hausa? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin sanin an san wannan tambayan. Lafiya. Kana jin Hausa? A kuma wani yare nake yi? Okay, shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Kwalta. TiTi da Hausa? Kwalta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina dai? Daidai wallahi. Kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Titi. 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 Titi da Hausa. Da Hausa. Titi. Tintin. Abokina ya kake? Lafiya lau. Kana jin Hausa? Shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Mene sunan shi? Anya. TiTi. Kwalta. Abokina ya dai? Lafiya lau. Kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Titi da Hausa. To ai sunayen nashi suna da yawa ne, wanne kuke so ku je daga ciki? Alhamdulillah an zo wurin. Kirga mana wanda ka sani kai. Ana ce masa kwalta, ana ce masa titi, ana ce masa hanya dai gashi nan bayan da ba a ce masa. Rufe mun baki. Okay, kai wanda ka sani. Wanda na sani kenan ba. Lafiya lau. Kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Zan iya gaya mana. Menene sunan TiTi da Hausa? Titi kwalta. Injuwa. Da Hausa nake. Wannan ba da Hausa ba. Sunan TiTi da Hausa. Sunan titi da Hausa. Hanya. Ade. Hello. Kana jin Hausa? Ina jin Hausa. Shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Gaskiya ban sani ba. Da Hausa baka sani ba? Gaskiya. Kana jin Hausa? Insha Allah. Kana jin shin zaka iya gaya mana sunan TiTi da Hausa? Ya Allah da. To menene sunan shi? Godabi. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Godebe. Yes. Shine sunan shi? Insha Allah.